amma ai ya kamata a ce ya wuce inda yake. Ya kamata a ce yanzu Alino in yi magana da America da India da ina sun san shi a yanda muka rike shi. Yanzu kin ga an mun dauke shi a matsayin king namu ko, to bai kamata a ce iyakacin king ɗaya bane a arewacin nan. Ya kamata a ce ya kai wani gurin da ko ina zai tsaya magana kuma dole a saurare shi kuma a zuwa. Amma fina-finan ma namu gashi nan ba mu da wani mutum kwaya ɗaya zai ce kai fim ɗinka na Hausa ka kawo in kai shi Netflix. Kin san ko tun yaushe nake son shiga Netflix? Amma menene manyan matsalolin da kake gani ake fuskanta a entertainment industry da suke janyo wa'annan? Manyan matsala kenan content ɗin da kake yi malam Bahaushe kawai kake ma, saboda haka malam Bahaushe kawai zai kalla. Wannan abin dai da nake ake zagi na kullun shi din ne dai entertainment, shi din ne entertainment. Amma zage-zagen da ake maka ba sa damun ka? In yi aikin soja shekara 12, in yi fada da yan Boko Haram a North East, in gama Allah ya kaddara ban mutu ba in fito comment section ne zai da mini. In kin kula comment section din bana rufe shi, budewa nake yi. Duk abin da ake post ina gani. In na gana ma zan je Facebook, Twitter, Instagram wani in rufe, bana rufewa. In ka sada ta ka tana da 100 ka zo ka zage ni san ranka ba matsala. To a ƙarshe dai Soja Boy, kafin mu tashi wannan shirin yau, wani sako kake da shi ga al'umma? Kace me? Kace ciko ne? Bari ka ji. Ka ji wannan ƙarar? Wata ranka zo da bubbuga na cikon, ba irin wannan ƙarar yake ba. Cikon daban, ƙarar da cikon yake daban. Bari ku ji. Ciko baya wannan ƙarar, wannan natural ne. Duk namijin da zai ga mace tsirara ya kira yara ya ce su mata ihu, wallahi bai cika namiji mai kwakwalwa ba. Namiji da ya san qawwamuna anan nisa ba akan aure kawai take tasiri ba. Mu mata masu rauni Allah ya halicci maza su lura da mu. Idan yanzu ka ga mace tsirara, wannan fa ina faɗa ne, ba wai tsirara nake nufi wai haihuwa iwa ba, to man a ce ma tsirara ka ga mace, ka ɗauri gakka babba ka cire ko hula ko wani abu fabric na jikinta ka lullube ta. In ka lullube ta, ka kira 'yan uwanta ko iyayenta, ka kai ta gida, ka rufa mata asiri, ka nemi me ya janyo mata wannan tsirarar. Kai ne namiji na kwarai. Amma ba wanda zai zo ba ya ga mace ya kira ta karuwa, ya kira ta 'yar iska, ya kira ta all kind of names, kuma ka tozarta ta, kuma ka kira yara su mata ihu, and you think you are namiji, you are respected. You are not. You are the kind of people we are fighting. You the kind of people we are going to talk about. Thank you.